Wata rana ina ta goge motarsa, yana ta wayar jiran abokinsa. Ina ta jiran ya ce na tuka sa, na kalle shi sai na ce kayi kyau na gidana. Ya kalle ni murmushi kawai yan mini, burina ta yaya dan sa ya je da ni. Na ce masa ai wannan wanka naka, ko dai za ku yo zama ne da gwamna. Ya ji daɗi ya ɗau kuɗinsa zai bani, na ce masa ni burina ka je da ni. Na tuƙa ka yau na cika burina, na ganna a gefe nan ne gida. Na yi sa'a ya ce na je na shirya, kai sauri ka gane muna hanya. cikin mintuna kaɗan sai na shirya, abokin ransa bai so ganina. Mun isa inda muka zo kenan, ya kira a waya yana a ƙofar nan. Sun fita ni na ga ikon Allah, suna ta jira kan idona. Sai ga wata yarinya da hijabi, ta durƙusa har ƙasa cikin ladabi. Suka gaisa da shi da ma abokinsa, na buɗe ido ina ta kallona. Sai sun kai sallama suka dawo, ta ɗauke kofunan da ta kawo. Tafi sai abokinsa ya ce, wai mutumi na koya batun nana. Da jin zai maganar Khadija, na ɗauko waya domin ajiye hujja. Rikodin na danna sai na ajiye ta, na jiyo shi yana faɗa, wai nana, ni ne wai zan aure Khadija. Na aure Khadija wagga yar maja, ita ce nan ita ce can yar hanya. Allah sawake ta zan iyali ina, Allah sawake ta zan dangi ina. Amma fa kai ne mafarin kiranta, kai ne ka fara ma fita da ita. Da ma dai can tana kan tsarin, mu daina batanta karka batan raina. Ga Fadima tuɗiya mai biyayya, diya da alkunya, ta more tarbiyya sai ka dinga zancen wata nana. Ita wancan bata bangaren can, jira na ta amince, ta kisan ta amince, ni ma na jara gona. Dan iskan abokina amma baka kyauta ba, ai tun da ta yarda ta bi ni, ai dole wanne mata bi shi. Babu yaudara zancen nan, bata dace na aure ta ba ta shigo gidana. Ni dai na shiru tunani ɗaya nake, da tun farko ta daure mutuncin ta rike. Da bata amsa ta fara binsa ba, da bai mata wanga zagin hakan ne. Na kai su gida ni ban furta komai ba, na wuce ta gidan su Khadija ba wai ba. Khadija a ta yi kuka da ta jirkodu, na lallashe ta ba da san raina. Na ce ta kira ta ce ya zo gobe, ta amsa ta kira shi da rana. Ya amsa za shi zo da sassafe, da jin muryar Khadija na kuna. Washe gari ya zo ta kalle shi, ya zauna ta kima ta gaida shi. Ya ce lafiya, sai ta ba shi rikodin, ta ce masa ji wannan kaɗan. Ya kunna sai gabansa ya faɗi, da jin muryarsa ce take kauɗi. Ya ɗauka abokinsa ne ya yi masa, sai ta kira ni na fito na kalle sa. Ta ce masa Ka ɗauka maroki ne, abokina ne ya taimake ni, mai yaudari ka je
jikinsa duka ya sanyi. Khadija ta ɗau kuɗi za ta bani ne, na ce mata bani so ni dan Allah na yi. Mu tuba mu daina yaudara dan Allah, mu dinga tunin akwai wuta Allah. Allah Ubangiji ka kiyashe mu, amin. Haji gwajin maza Usman Sanda.